Buki Sound Studio Record. Shagali budiri muka yi ta silar amarya Halimatu ummi ce a burin landani shine an gona ki muna ta bikin aure. Shagali budiri muka yi ta silar amarya Halimatu ummi ce a burin landani shine an gona ki muna ta bikin aure. Shagali budiri muka yi ta silar amarya Halimatu ummi ce a burin landani shine an gona ki muna ta bikin aure. Kifi marara da su a sa ciki ba su nuno daidai an goda amarya ku ko kun hada kun ka zauna daidai dadan wani ya same su ya sa ciki in zai ci sha daidai tsalle a gudu na barewa Allah masani mai daidai. Shagali budiri muka yi ta silar amarya Halimatu ummi ce a burin landani shine an gona ki muna ta bikin aure. Allah sarki kai ne mai sanayo waka bana agaji ni ban da yawa Allah wancan harshe kowa ya ji kai ne jigo kuma barko nan rufa karo mini agaji sako na riko kan hanyar waka Allah sa duk aji. Sannan kada da rubu na salati gon manzo na miji abba gun Fatima gatan kowa mai kyawun saji Ali da sabbai duk na sa ciki raba su aji aji sunnar manzo kun bi ko ya aure ku ko daɗi kuji. Shagali budiri muka yi ta silar amarya Halimatu ummi ce a burin landani shine an gona ki muna ta bikin aure. Aure sunnar manzo mai sa ayo zamana amana sannan aure na kawo da ganin gani baka jinka a rana kauna da amana yau su ne silar kun ka yarda da juna bai tinki amarya ni zan rero mai riko da amana. Sannan ki amarya ke yar gata mai kyawu da gani na shaida kina sallah ba kyalashi a baratun can tuni na faɗa girkin ma da kekin iya sai an cake sani zama aure sai kun yi hakuri hawan sama tsani. Shagali budiri muka yi ta silar amarya Halimatu ummi ce a burin landani shine an gona ki muna ta bikin aure. Abril ɗan ɗalajen sai na faɗa yau kayo nazari sannan ka zarcewa daga makiya ka samu sarari buɗa daga autan momi ne murna na ce ayi rere dokin girma Abril aika hawo ba a janka da tsere. Yayye dangi jigo ne na biki kuma ban bar ku ba jinjina na yogun baitin ku dan Allah ku karaba yayye dangi ne autan momi na yi maku marhaba na gan ku kuna shauki murna ku kai kun shi ba kwaye ba. Shagali budiri muka yi ta silar amarya Halimatu ummi ce a burin landani shine an gona ki muna ta bikin aure. Yaya Jamilu yaya Mustapha yayye guna ango anti sha'awar anti shamma yayye kuma jigo anti shafa'atu anti na ango ginshiki kuma bango anti mata har ma yayye maza guna ango gaisuwa.
shakka dan Allah ku rausaya. In shagali lamarya ku ne jigo in ba ku ya tsaya. Lauje da naɗi a cikin auren nan inda ba ku da sake. Rashidatu yar gata mai kyan hali na miƙo gaisuwa, sannan da Nafisa sirrin kyawo mu ne kun rabuwa. Aminatu babban suna da diri komai ya taruwa. Fatima yar babban girke ce asali da misaltuwa. Shagali bidirar muka yi ta salarki amarya Halimatu ummi ce. Abdul Nannani shine ango naki muna ta bikin aure. Abdulhafiz oga Ernesta sarkin mu na gwangwan. Abdul Gaffar Affa'u Abdul Wahab kanne kun. Hannatu Asiya Aisha Hawa kanne ne kun san. Barhama kifi gida da waje kanne kun hango. Safiya Ummul Salma tatta kanne ga amarya. Sa'adatu ke mamar na kikai kauna ta amarya. Fatima ke mamar na kikai da biki na amarya. Kanne na amarya murna ku kai na miko gaisuwa. Shagali bidirar muka yi ta salarki amarya Halimatu ummi ce. Abdul Nannani shine ango naki muna ta bikin aure. Abadan abadan ware ba na ku ba shawara na ba ku. Sirrin juna za ku yi rikewa take a gare ku. Shi bacin rai ko dan wata rana baya ku yi taku. In Allah ya so ba ku yin fushi kar ku yi shakku. An gwada amarya ku maga kunan yau kun shiga sauri. Hali mai kyau ku da kera amana kar ku yi shayi. In dai da rabo ne ma wata rana aure ne zanayi. Fata na ni a kiran wata rana wakar an samu ɗa. Shagali bidirar muka yi ta salarki amarya Halimatu ummi ce. Abdul Nannani shine ango naki muna ta bikin aure. Amaryar ango ni zan bar kunan dan Allah ku taka. Dan gida abokai dan Allah ku zo kuma dan ku taka. Kawai da yayye sai ku yi tako kar ku yi shakka. Autan Mummy na miko gaisuwa na bar ku da lafiya. Assalamu alaikum masu sauraro, kuna sauraron wannan waka ne daga naku Autan Mummy SK wanda kuka fi sani da Jamilu Ahmed. Ga numbobin wayar mu domin neman ƙarin bayani 081-0035-7493 ko ku tuntube mu ta wannan nambar waya kamar haka 070-1991-2375. Na gode.